Wata yarinya ce ita ma ɗalibar mu ce. Abin da ya faru ya kasance idan dai da ta zauna a aji a karkace take zama. Subhanallah. Idan za ta yi zaman ma ba ta daɗewa kuma za ka ganta yau ta zo gobe ba ta zo ba. Ita dai off and off haka ba ta on and off ba ta zuwa abin nan. So sai na kira ta wata rana ina mata fada dama kullum na shigo sai na mata fada ce ke baki zaman aji kaza da kaza da kaza in ta mata fada sai ranar sai kawai na decide in kira ta sai na kira ta na ce mata gaskiya yanda kike yi baki zama aji nan bana jin dadin sa me yake damun ki ne sai ta yi dariya ta ce momi kenan ba za ki gane ba ba za ki gane ba amma momi naga kin matsa zan nuna miki abin da ya faru. Allahu Akbar. Yana ce mata to shikenan ta ce amma ni da ke kawai kuma a ofis nake. Allahu Akbar. Na ce to ba damuwa da muka shiga ofis sai ta cire zanin da ke cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. First abin da zan gani shine na ganta akan pampers ne. Ya subhanallah. Sai na ce to in ce me yake faruwa tana cire pampers din nan tsutsotsi ne ke fitowa daga jikinta. Sai na ce mata wannan kuma fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce mini gaskiya momi da kin ga babu alaman talauci a jikina. Na ce haka ne. Ta ce to wannan abun sakaci ne irin na iyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da iyaye suka yarda wanda suke mana suke aiki a gida ko kuma mutanen da ka kawo to lokacin shi wannan ya samu daman da ya fara amfani da ita ta anus nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana aiki amfani da ita ta anus kuma ta gamo ita profession kenan ta kama fita ta je ta nema a waje to kuma tana samun kuɗi. To amma ya kai stage inda yanzu anus ɗinta yakan fito da tsutsa yakan fito da tsutsa shi yasa kuma gaskiya bata da lafiya. Inna lillahi. Shi yasa nake ganin bata zama daidai ga kuma yanda yake shi to yanzu me abin yi kina zuwa asibiti tace tana zuwa har na kare ni da kaina ma na yi magana da wani na kaita suka je lokacin kuma abun ya daɗa cinta a jiki amma dai daga baya Allah ya mata rasuwa saboda domin ta yi ta wasa da rayuwanta ta ajiye ma kaman karuwanci shine sana'a wanda kawai ta ɗauka kuma dukkan gefe biyu takan iya amfani da namiji da shi. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da kullum nakan ce iyaye mu kasance masu kula da 'ya'yanmu duk wanda ka kawo gida kar ka bar shi akwai wajen da akan ce akwai bad touch and good touch. Wajen da za ka taba a jikin yaro ka nuna ma ɗanka tukunna idan karki yadda namiji ya taba kaza ya taba kaza